نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: الأصل في نصب الاسم أن يكون بفتحة ويمر عنها ألف في الأسماء الخمسة، وكسرة في جمع المؤنث السالم وينوب عنها وينوب عنها وينوب عنها ألف في الأسماء الخمسة. نعم. وكسرة في جمع يشين يتم بني بانغانا هم دي تاسوبا كن بسان أنشي وينوب عنها ألف في الأسماء في المثنى وجمع المذكر السالم. نعم. فتقول: نعم أكرمت محمدا وأباه وابنه وعماته وقادمتهم وقادمهم أو كبرا لكان جوما أو اسما لإن شابع. نعم. كما بايا نصب الاسم ومواضعه عند اكي نصب غسونا دورا عند اكي نصب ني نصب ما انا ني اكي نصب اسم ان يكون بفتحه اصلين نصب غسونا يا زما فتحه كفتحه قرقر تافيتو وصل السماء اصلي كان وينوب عنها الف في الاسماء الخمسه اما الف زي زما وكيل فتحه asma ul kamsa mun san su a baya ba sai an fade su anan ba su ne waɗanne abu aku ku wadu du mali to waɗannan to alifi ne zai zama wakilin fataha don ba za ka ga fatahar ba sai dai yi na fatahar maimakon fatahar sai nan alifi ya zama wakili na fataha مفهوم. نعم. وكثرة في جمع المؤنث السالم كثرة كما ذات زمن وكيليا نفتحها عند جمع المؤنث السالم يتي كمان أمتنا شيء أماتن كو في أشيتو عند أكاي كثرة كيني ما يمكن كثرة هذا رأيت أمات أماتين أو نعم وياء في المثنى أقولكم ياء أو جم مثنى كمان رجلان إن كان أنت رجلين هو جن فتحة كنا ياء وجمع المذكر السالم هكما جمع المذكر السالم كمان مسلمون أشيك مسلمين وانا ياء الأمر نتباكي نعم مغانا يا بن توغا مثالا سدوكا اكرمت محمدا ناجرم محمد اكرمت فيل وفايل نيكو محمدا مقول به كاغا كينا امس نسبا تبو دسي مقول به ني غا فتار قرقر انا غنينجا سي اكا جي وا اباه ده بابانسا تو بابانسا دين نشي ما منسوب ني انا نسبر الفين نان saboda min asma'il kamsa ne ko wabnahu da kuma ɗansa wabnayi ne yawwa ya fi ai wabnayi musanna kenan amma wabnahu ya yi amma kuskure ne nasu shi ne daidai wabnayi shi ne musanna shi ne daidai kaga ai ya'in ya fito wa ammatihi da kuma gogonansa jam'i na gogo ammatun ammatun to ammati hidin nan wannan kasarar alama ce ta nasaba mun gane abin wa kadimahum da kuma wanda yake mai hidima a gare su saboda haka wa kadimihim ba ya fi daidai yawwa to shi ma za a gyara kadimihim shi ne daidai yawwa nan kuma shi ma an sami ya'i ya'i shi ne ya zama maimakon nasaba
kenan da ibnahu da kadimi duka za a jara su anan wablaihi na algalami wablaihi ba wakadimai da kuma kadimi im kadimi im na to aka cewa yunsabul ismu idza kana maf'ulan bihi ana yi wa suna nasaba ne in ya kasance maf'ulun bihi kaman can farko ba an ce a karanta muhammadan ba yawa to muhammadan ya zama maf'ulun bihi ga fata safili mansubi kenan qara'atu kitaban ko qada'atu shajaratan ko to maf'ulun bihi kenan dai kenan cikin masu nasaba guda sha ɗaya au maf'ulan mutlaqan ko kuma in fi sunan ya zama maf'ulun mutlaq yakan zama mai nasaba kaman misali in ka ce nazartu ilayhi nazaratan nazaratan dinnan maf'ulun mutlaq to aw maf'ulan li ajlihi ko maf'ulun li ajlihi na uku kenan aw maf'ulan fihi ko maf'ulun fihi duk mun kana ta so nabiyu ba yawa aw maf'ulan ma'ahu ko maf'ulan ma'ahu aw musan mustannan bi illa wanda aka masa togewa da illa kaman ra'aitu ra'aitu nasa illa aliyan ko aliyan kaga nan mustannan bi illa رأيت الناس إلا عليا أو حالا وكما حالين إيا ذما حالي إيا ذما مفعول منصوبي كما رأيته ورأيت عليا راكبا راكبا إنا حالين أحالين دانا جنش ينا محي يا أدوكي كوموتا كونيا راكبا إنا حالين أو تمييزا وكما تمييزي إيا ذما تمييزي شما منصوبين ما يقولها أنا شو الحال والتمييز منصوبان على اختلاف الولء والمباني آلي التمييز دكا نصبان أو منادا كوكما منادا شما ذي دما ما نصبا كمان يا محمدا كو يا عليا كو منادا aw kabaran likana ko kuma in ya zama kabaran likana kaman kana aliyun kariman to kariman din nan kabar kana kana muhammadun hakiman ko na'am aw isman li inna ko kuma ya zama ismu inna kaman inna allaha ghafurun inna allaha ghafurun innal walada akilun ko duka waɗannan tusha ɗayan nan masu nasaba ne kowane ɗaya dole a masa nasaba ko fata ta fito a fili ko kuma wani harafi ya wakilci fata ko nasabar to tusha ɗaya ne musa a nan kenan a ƙara akwai lokaci ci gaba al-maf'ulu bihi to maf'ulun bihi al-maf'ulu bihi اسم دال على ما وقع عليه فعل الفاعل نعم ولم تغير لاجله صوره الفعل كقبأ محمود الغصن نعم ويكون واحدا كما تقدم ويكون اثنين اصلهما مبتدا وخبر وذلك بعد ظن وقال وحسب وزعم وجعل وأدى وحاجة حجا وحب ورأى وعلم ووجد وألفى ودرى وتعلم وسير ورد وترك واتخذ واتخذ وجعل نهوا
zanantu aliyan sadiqan yawa wa yakunu sunayn laysa asluhuma mubtada'an wa khabaran na wa dhalika ba'da af'alin kathiratin minha a'ata wa sa'ala wa manaha wa mana'a wa kasa wa albasa nahaw a'ataytu almuta'allima kitaban yawa wa ghayru almadhi min hadhihi al-af'al ya'malu amalahu na والفعل الذي ينصب المفعول به يسمى متعديا والذي لا ينصبه يسمى لازما كخرج وقام وقعد وجلس يوا كماكو نعم المفعول به cikin mansubai guda 11 da aka kirga aka ce duk masu rasaba ne to yanzu an dauki daya za a mana tafsiri dalla dalla yace al-maf'ulu bihi ismun dalla ala ma waqa'a alayhi fi'lul fa'ili shi maf'ulun bihi shine wani suna ne wanda yake nuna inda aikin mai aiki ya afka ko idan kace akramtu muhammadan to akramtu lin nan aikin na girmamawan aina ya fada akan muhammadu idan kace qada'atul gusna ko qada'atu shajaratan aikin nan na yankewan nan ko saran nan a ina ya afka akan shajaratan to shine shajaratan ya zama maf'ulun bihi don akan sa ne aikin mai aiki ya fada shi kuke kira object ko a English akwai subject shine fa'ili akwai object shine maf'ulun bihi inda aiki ya fada فشينا المفعول به ولم تغير لأجله سورة الفيل أما شي سورة الفيل بيشاندا با با كان من وجن نائب الفائل با نائب الفائل منكرن تاشي وضع شاندا سورة الفيل إن دا إيكي فتحا يدام ما يرفع كو أكارشن فيل يدام كذا تو أما شي مفعول به شي فيل سبا شاندا با إن دا إيكي أكا إيكي shine maka misali kagada mahamudu al-gusna kada fi'lun ne maliko mabni mahamudu fa'ilun ne marfu'un ko na'am wa lam firabihi al-lamatu zahira al-gusna maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu zahira ala akhiri to haka maf'ulun bihi yake to shi yake wa yakunu wahidan kama taqaddama shi maf'ulun bihi yana zama kalma daya kamar yadda ya gabata kada mahmudul gusna gusna din kalma daya ce ta zama maf'ulun bihi to zai kan zama ba haka ba kuma shine yake cewa wa yakunu isnaini afluhuma mubtada'un wa khabaru maf'ulun bihi din yakan zama sunaye guda biyu wadanda asalin su da shan mubtada da khabari ne mun gane bayani asalin da mubtada da khabari ne amma yanzu sai ya zama maf'ulun bihi wa dhalika ba'da zanna haka din yana kasancewa bayan wadannan fi'ilai kaman zanna in kace zanna to yana da buƙatar maf'uli guda biyu in kace zanantu muhammadan sadiqan ko zanantu alwalada qari'an to kaga an same masu wata guda biyu duka ba kulai ne to bayan zanna akwai kala akwai hasiba akwai za'ama akwai ja'ala akwai adda akwai aja ko akwai hab hab waladan karima kaga kenan wadannan duka suna da buƙatar maf'uli guda biyu wadanda asalin su da san mubtada da khabari amma yanzu da fi'ili ya shige su yanzu sun zama maf'ulai duka su biyu alwaladu karimun arrajulu karimun alwaladu aqilun kaga duk mubtada da khabari ne idan zanna ta zo sai ta canja su idan zanna ta zo sai ta maida su duka masu nasaba zanantu walada karimun karimun
Na'am. Al-bustanu jamilun. Zanantu al-bustana jamilan. Ya Allah. Tuhaka. Tuhaka dugodan nang aiki daya fikir. So saya ce wa ara wa alima wa wajada wa alka wa dara wa ta'allama. Dugodan nang aiki sudaya. Ta'allama. Kaman kace ta'allamtu ar-rajula kariman. Wa sabara wa radda wa taraka wa takiza. Ko wa takiza. Takiza da wa takaza. Ittakaza da takiza kenan su biyu ne. Nasu kama. Ja'ala. Nahu zanantu aliyan sadiqan. Kaga aliyu sadiqun asalisa. Muktira da kabari. Yanzu zanantu da ya shiga sai aka maida su masu nasaba duka. Sai aka ce zanantu aliyan sadiqan. Mafhum? Na'am. Na'am. Wa yakunu ithnaini. To san mun ce asalin su muktira da kabari. To nan kuma inda za su zama ba asalin su muktira da kabari bane. Amma duk dai makulai ne. Kini ce wa yakunu ithnaini laisa asluhuma muktada wa kabaran. Asalin su ba muktira da kabari bane. Wa zalika wancananka bada af'alin kafira yana kasancewa a bayan fi'ilai masu yawa min hada ga cikin su a ada sai ka ce a ada yana da bukatar maf'uli biyu kenan aka sa'ala aka manaha aka mana'a aka kaza albasa adaitu almutaallima kitaban to kaga almutaallima kitaban anan maf'ulai ne guda biyu amma asalin su ba mubtada da kabari bane ko dai kuka ce almutaallimu kitabun almutaallimu kitabun dai ba ka ka ce na asalin su ba mubtada da kabari bane ba kaman can inda mubtada da kabari ne nan kuma asalin su ba mubtada da kabari bane mun gane bambancin to sai ya ce ghairul mali min hadhihi al-af'ali ya'malu amala wanda yake fili mali a wadannan fi'ilai zai yi aiki daidai da fi'ili mali kenan in fi'ili mulari ne ma izo to sai ya zama daidai da aiki fi'ili mali kamar da yanda muka san kana a baya kana Allahu ghafuran ko to in yakunu ne ma ai haka zai katanta yakunu Allahu ghafuran yawa to saboda haka nan ma haka zai kasance in fili mali ne ma zai yi bukaci na kule biyu in fili mulari ne ma haka din ne na kule biyu to shi ne shewan gairul mali min hadhihi al-af'ali ya'malu amala wal fi'lu alladhi yansibu al-maf'ula bihi yusamma muta'addiyan in fi'li zai bukaci maf'ulun bihi to ana kiransa muta'addiyan alladhi la yansibuhu yusamma laziman amma in baya buqatar maf'ulun bihi to zai ana kiransa lazimi ba ko da yaushe maf'ulun bihi din zai zo bayan fi'li ba yanzu in kace kada aida buqati inda aiki yanke wani ya fara ko amma in kace mata waladi to kaga ba buqatar maf'ulun bihi lazimi ne kenan yawa to shi ne ce filin da yake da bukatar maf'ulun bihi ana kiransa muta'addi wanda ba ya bukatar maf'ulun bihi ana kiransa lazimi ga misalin sa ka karaja zaka ce karaja amma aikin fitowan ba ya afkawa kan wani sai dai ka kawo abin jari da majuri karaja min albayti ko kaga dai bukaci abinan jari da majruri ba buƙatar maf'ulun bihi kama kama shi ma lazimi ne qa'ada lazimi ne jalasa lazimi ne sai dai kace jalasa ala alal kursi ko ba ya yi ta'addi kenan na'am dakala lazimi ne sai ka je dakala fi albayti ko
Mushi gaba? Mu tsaya nan? To labas. Akwai tambaya? To karanta wai. واحد يقرا من هناك نعم اعطيت المعلم كتابا والنيني اعطيت اذا اي اعطاني في لنس اعطاني كو رباعيني filin yana da alifi tam dama fili malin sa a ada da aka hada shi da mutakallim sai aka ce a adaitu alifi asali na filin ne ai filin rubai ne kaman karrama ne da akrama an gane ba anaitu a su kuma san anaitu ai wajen mulari'i ne ba wajen fi'ili mali ba ai san fi'ili mulari'i ne aka ce ba makawa ya fara da harfa guda hudun nan anaitu ko fi'ili mulari'i ne amma wannan fi'ili mali ne ai yawa an gane bambancin fi'ili mulari'i dole ya fara da ɗayan hudun nan anaitu ko kace aktubu ko kace taktubu ko kace yaktubu ko kace taktubu to kage kenan dole fili mulari ya fara da ɗayan gudun nan anaitu da hamza da nuni na kubu kenan da yayi da ta'i yawa amma wannan fili adaitu shi ai fili mali ne ba ruwansa daga dancan anaitu mun gane bambancin na ko sauran tambaya za ka karanta ko dan koma balaga hal min min kari in minkum al kari ya kara faddal بسم الله الرحمن الرحيم نعم نسب الاسم ومواضعه نعم الاصل في نسب الاسم ان يكون بفتحة وتنوبه وينوب نعم وينوبه وينوب عنها الف في الاسماء الخمسة وكسرة في جمع المؤنث نعم في جمع المؤنث سالم وياء في المثنى وجمع المذكر سالم نعم فتقول أكرمت محمدا وأباه وابنيه وأماته وخادميه نعم وينسب الاسم نعم وينسب الاسم إذا كان مفعولا به او مفعولا مطلق او مفعولا لاجله او مفعولا فيه او مفعولا معه او مثنى مستثنى بإلا او مستثنى بإلا او حالا او تمييزا او منادى او خبر لكان او اسما لإن يوا نعم المفعول به نعم المفعول به اسم دل على ما وقع عليه الفعل الفاعل ما وقع عليه فعل الفاعل نعم ولم تغير لأجله صورة الفعل نعم كقطع محمد محمود نعم كقطع محمود الغصن نعم ويكون واحدا كما تقدم نعم ويكون نعم ويكون اثنين نعم أصلهما مبتدأ وخبر نعم وذلك بعد ظن وخال وحسب وزعم
waj'ala wa'adda wa haja wa hab wa ra'a wa 'alima wa wajada wa alfa wa radda na'am wa ta'allam wa darani wa dara na'am wa dara wa ta'allam na'am wa tay na'am wa sayyara wa sayyara na'am wa sayyara wa radda wa taraka wa takhidha wa takadha wa ja'ala wa nahaw sanantu aliyan sadiqan yawa wa yakunu snayn laysa lahumā mubtada'un wa khabaran wa zalika ba'da af'al na'am wa zalika ba'da af'alu kaseeratin na'am minha a'ta wa sa'ala asaka karanta wa yakunu dinna na'am wa yakunu snayn laysa asluhumā mubtada'un wa khabaran mubtada'an na'am mubtada'an in mubtada'un yayi sai a gyara na'am mubtada'an mubtada'an wa khabaran shi din ma khabaru khabaru abinan ne khabaru ya kunu ne na'am khabaru khabaru na'am khabaru laysa ko laysa na'am laysa na'am na'am wa zalika wa yakunu isnaini na'am laysa asluhuma ka babu laysa a wajen ku wa yakunu isnaini asluhuma mai laysa shine dade yawa mubtada'an ai in kace wa yakun in ba laysa ya koma kaman wancan ai na'am wa yakunu isnaini asluhuma mubtada'un wa khabar na'am wa yakunu isnaini laysa asluhuma mubtada'an wa khabara wa khabara dede na'am agara in ha to na'am yawa to mu shiga ba na'am wa zalika ba'da af'alu kaseeratin na'am ba'da af'alin kaseeratin yawa minha a'da wa sa'ala wa manaha wa manaa wa kasa wa albasa nahau aqaitul muallima mutaallima na'am nahau aqaitul mutaallima kitaban yawa na'am wa ghairul madi min hadhihi al af'ali na'am ya'malu amaluhu amalahu amalahu me amalahu din maf'ulun bihi maf'ulun bihi na'am haka muke so na'am karatu ya dinga fitowa a wajen karantawa na'am wal fi'lu allazi yunsabu al fi'l yansibu yansibu al maf'ula bihi yusamma mutaaddiyan mutaaddiyan wa laysa allazi la yan walladhi na'am wallazi la yansibuhu yusamma laziman yusamma laziman ka kharaja wa qama wa qa'ada wa jalasa yawa alhamdulillah al-misail akwai tambaya kalas